Kimanin mutane 100 ne suka amfana da tallafin kayan abinci daga gamayyar ƙungiyoyin ƙaura goje a karo na farko tun bayan haɗewar ƙungiyar. Tun da farko da yake jawabi a wajen rabon kayan, shugaban gamayyar ƙungiyoyin Malam Mahmud Sabo Usman ya bayyana kaɗan daga cikin tarihin haɗewar ƙungiyar da kuma irin nasarar da haɗewar ƙungiyoyin ya haifar. Muka ga muna da ƙungiyoyi masu yawa waɗanda duk manufar guda ɗaya ce, shine ya za a yi a ciyar da wannan mazaɓar gaba, ya za a yi a ɗauke ta a ciyar da ita ta zamo ita ce mazaɓa wadda ta fi kowa amfanuwa, tun da mu muka fi kowa ba da ƙuri'a, to ya zama mun kowa amfanuwa da amfanin gwamnati. Sannan kuma a gefe ɗaya, kowace ƙungiya da muke da ita cikin wannan mazaɓa tana can tana yin aikinta na ci gaba, amma kuma manufar tun da kamun manufa ce guda ɗaya, to mu zo mu aiki a tare, domin Hausawa suka ce wai hannu ɗaya baya ɗaukar tsinka. Amma duk lokacin da kuka zo kuka haɗu aka yi haɗaka, to ana samun nasara. Mun fara taro na dunkulewar waɗannan ƙungiyoyi a ranar 20 ga watan 5 na shekarar 2022 a bara kenan, wanda muka fara taro da ƙungiyoyi da basu gaza guda 4 ko 5 ba, amma daga misali muka samu ana akalla ƙungiyoyin da suka ringa haduwa da mu, sai da muka kai wajen ƙungiya 70 da wani abu. To kuma dai kasancewa haka ana samun wasu ƙungiyoyin suna shiga, sai da muka haura wannan adadi. Daga cikin manyan nasarorin da muka samu a wannan ƙungiya mai albarka, nasara ta farko da muka samu shine haɗewar ita kanta wannan haɗakar, da kuma muka samar da majalisu guda biyu. Akwai majalisar zartarwa wadda ake kira executive council, wanda take ɗauke da shugaba, mataimakin shugaba, sakatare da duk sauran mukamai waɗanda suke manya-manyan mukamai. Sannan muna da majalisar dattijai wadda muke kira senate, wadda take ɗauke da senate president da vice senate president da sakatare na senate da sauran sanatoci waɗanda suke wakilai na ɓangarorin unguwanni daban-daban waɗanda muke da su a mazaɓar ƙaurar goje. Sannan nasara ta biyu da muka samu shi ne mun yi ƙoƙari a kan titunanmu mafiya girma da muke da su, titin Kwana Hudu da titin PRP. Mun zauna da jami'an gwamnati, wakilan gwamnati, da rubuce-rubuce da muka yi da takardu zuwa ga hukumomi da alhakin ya shafa, kamar hukumar Karma da kuma Ministry of Works. Malam Labaran Hussein Ƙaura Goje ya yi nasiha tare da jan hankali kan mahimmancin taimako a addinin Musulunci. Suka zama akwai mawadata, akwai kuma mabukata, wato akwai talakawa kenan. Wannan dukkan al'umma da Allah ta'ala ya fitar, haka aka rinka rayuwa tun daga kan annabi Adam alaihi salam har zuwa kan wato annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka al'ummomi suka rinka rayuwa, akwai mawadata, akwai kuma mabukata. A wata hikima ta Ubangiji da ya aji, bai sa kowa ya zama mawadaci ba, haka nan kuma bai sa kowa ya zama talaka ba, saboda hikimarsa idan kowa ya zama mawadaci ne, to rayuwa ba za ta yi daɗi ba. Haka idan kowa ya zama mabukaci, matalauci, rayuwa ba za ta yi daɗi ba. Amma hikimarsa da ya sanya da mawadata da mabukata, to sai muga rayuwa tana tafiya ainihin wato cikin jin daɗi a zamantakewa, domin shi mabukaci zai zama yana da buƙatar wani aiki daga wanda yake talaka, shi kuma talaka yana buƙatar wannan mai kuɗi ɗin misali ya masa aiki domin ya sami abin da zai tsayi da shi a rayuwarsa. A takaice ko da iya wannan muka tsaya za mu ga cewa akwai hikima a ciki kenan.
A nasa jawabin dagacin garin Gama Alhaji Rabiu Isiyaku ya yaba da ƙoƙarin shugabancin gamayyar ƙungiyoyin na ƙaura goje kan samar da wannan tallafi da sauran ayyukan alkhairi da ƙungiyar take gudanarwa. Ganin wannan rana mai albarka wacce wannan ƙungiya ta gamayyar ƙungiyoyin mazaɓar ƙaura goje suke ƙara gabatar da wani aiki na alkhairi, wanda ɗaya daga cikin abubuwan alkhairai kamar yadda shugaban wannan ƙungiya ya faɗa cewar yau suke ƙaddamarwa. Ina so in yi amfani da wannan dama a madadin wannan masarauta tamu da dukkanin masu unguwanni muna ƙara miƙa godiyarmu ga shugabancin wannan ƙungiya da 'ya'yan wannan ƙungiya saboda irin namijin ƙoƙari da suke yi wajen ganin cewar sun cece wannan al'umma ta wannan gari namu, sannan sun ba da tallafi wajen inganta tarbiyyar 'ya'yanmu da mu kanmu gabaki ɗaya. Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da wannan tallafi sun nuna farin cikinsu tare da yin addu'ar samun nasara ga wannan ƙungiya. Na gode mai wannan tallafi da ita mana. Ubangiji Allah ya sa ci gaba. Allah ya sa kuma Allah ya sa ka mada alheri. Wallahi na yi godiya, Allah saka da alheri. Allah ya yi albarka, Allah ya ƙara arziki. Allah ɗaukaka arziki, Allah ya muku albarka. Kafin tashi daga taron an karrama ɗaya daga cikin 'ya'yan ƙungiyar kuma shugaban ƙungiyar ɗalibai na mazaɓar ƙaura goje da ke ƙaramar hukumar Nasarawa, sannan kuma shine shugaban ƙungiyar ɗalibai masu koyon fannin shari'a na Jami'ar Bayero da ke Kano, wato Abdulmalik Abubakar Isa ƙaura goje. Allahu Akbar! Abdulmalik Isa shine the keeper of the African history.